Mustapha Muhammad AIG bai cin amana. Ga Sardauna AIG Sardauna Lafiya dai. ga sakona kun gane zance na Lafiya dai. gagara tauna kashin gwiwa ogana Lafiya dai. aikin rana rago ko bai suna Lafiya dai. sanda mu bauna auya horon gona Lafiya dai. Alhaji Mustapha da tayo AIG kiwa Lafiya dai. dan sandan da ya ritaya da sana masa kewa Lafiya dai. gagara kushe dan mutan sanda mu ba shi daga Lafiya dai. abokin kowa Mustapha abokin kowa AIG. ku bar gaugawa don ku ba shi haushin kowa AIG. wani dan baiwa ka wadata hanjin giwa AIG. amana da yi sadauna amana da yi Dan mutan sanda. a motsa da yi sadauna motsa da yi Dan mutan sanda. karamci da yi sadauna karamci da yi Dan mutan sanda. kamala da yi sadauna kamala da yi Dan mutan sanda. ga mai girma na dauri AIG. jajirtaccen maza Sardauna. waken suya na mori AIG. da gwarzon maza Sardauna. AIG ba kawari AIG. ga zance bargaza Sardauna. Sardauna uban samari AIG. zance har tangaza Sardauna. mutum sadi ya san da mu AIG. maman je maza Sardauna. hajiya sadi ya sannu AIG. maman je yar maza Sardauna. angon hajiya hadiza san da mu motsa mar maza AIG. angon hajiya hadiza Sardauna. irin gada babu guza AIG. hadiza ki ba mu goza Sardauna. Sardauna ka gama lau san farka Sardauna ka gama da wasan ka kare martabar aikin naka da martabar aikin naka. kowa yana ta faman kewarka Yana ta faman kewan hasada su kwano sun Yan barka hassada su gwado sun sun barka. kare hasadar sun gaishe ka Hassadar sun gaishe ka. halin gwarai jari sabon ka ya zama riba Sardauna. tunan mazan fari ko yanzu kai ka dau lamba Sardauna. mazan cikar buri na gamsu ban yi karyawa Sardauna. ka wuce gori ka kori masu kankan ba Sardauna. ka zo da alkhairi biyan uwan kasan ɗiba Sardauna. kasar cikin shuri ibar ka ba da sauki ba Sardauna. waratan bare AIG. wasu sun gargare AIG. wasu sun yi shigar dare AIG. wasu sun rije kabar AIG. wasu an musu yar gure AIG. wasu sun iya mamure wasu sun iya yar tare ka musu nisa kai bohol ma ka masa kankare kai ginin makarantu kai gyaran wasu ka musu yar gure samarwa matasa aikin yi nan ka musu warware a masallatai ka sa sola don kauda dukkan dare a taimakawa matasa bayan ka nan ka wuce kaware masallacin juma'a guda kai ka ci gari sarai wala da Mustapha aiki ya zama uban gwarai wada dawo sabataro dara abu daɗi saka ihu wasu sun rike rebu aiki na ilabu kyale hukun ma'u gobala abu duka sun sai na ɗan tabu'in sigar ka ci ubansu kai ne na gabansu don kai muka basu magauta ka yi gabansu in sun ka za da kai mu buge su har sai sun yarda ba zan su sadauki gani gare ka mai zare baya gada saka kar mai duka ɗauka wankara ke duki ka ɗauka karka mai rike buka hannu tare duka wankara kai sha'aninka an bai je ka mu bi ka ga sadaukin hausa ku baka yaro bai bi taka dan sai ka ba bi ka hamza ba maza a gabanka kiwa mai kasa sarka wahidin ya biya ka yarda kai kaninka gaba sara kenan amana gaban sara kenan sannan masu da ba sanda mai aikin da ba a rena Nagarta ta ta gogewa. Sardauna maganin gaba Bala Mustapha Muhammad AIG bai cin amana. na ce Sardauna maganin gaba nagarta ta tadda gogewa bala mai zaba ba amar aiki bai cin amana ba Nagarta ta ta gogewa. na gode
da yan gawa masu jaka ya bawa nagarta ta tadda gogewa Sardauna maganin gawa Bala Mustapha Muhammad yaji bai cin amana ba tilas zan jana wa yan sanda duka suke kula da yankin nagarta ta tadda gogewa a garan dukiyar mu ba sa barci nan ne na gane sun damu Sardauna maganin gaba da komai ruwa da iska ɗan sanda zai fito ya kare mu nagarta ta tadda gogewa Allah ka kare kankare mana ba za mu raina wannan ba nagarta ta tadda gogewa Sardauna maganin gawa Bala Mustapha Muhammad yaji bai cin amana ba aikin da ya ritaya kuma kowa na ta nuna shauki shi nagarta ta tadda gogewa yan sanda na ta wayo baba lokacin ritayar shi Sardauna maganin gaba ba dan ka'ida ta aikin nasu ba sai ta dora aikin shi nagarta ta tadda gogewa matan kai rigare ka da isar dauna ce ba za su daina ba nagarta ta tadda gogewa Sardauna maganin gawa Bala Mustapha Muhammad yaji bai cin amana ba sanda aikin shi ya ta karshe kuma sai kurjinin shi ya karu nagarta ta tadda gogewa wanda ba shi ke fada da idawa duk yan karkashin shi sun horo Sardauna maganin gaba kaɗan ne cikin halin Sardauna aiki abin da ya faru nagarta ta tadda gogewa shi ne aiki halinsa kairan ne ya kyala masu sharri ba nagarta ta tadda gogewa Sardauna maganin gawa Bala Mustapha Muhammad yaji bai cin amana ba kaga ba kalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki ka yi kokari AIG mun yi godiya gun Allah kaga makalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki kayi kokari yaji min yi godiya gun Allah Mustapha kaga ba kalau AIG mun yi godiya gun Allah ka yi kokari shi aiki ba shi sarrago mai raki lallai kaga makalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki kayi kokari yaji min yi godiya gun Allah wai dunguni sarki Allah rabu zan kira AIG shi yake ruwa har ma ya taho da kankara AIG ubangijin da ya yi mai nonon ga abun hannun fura ka bani garkuwa ya jalla ubangijin halitta jola kaga makalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki kayi kokari yaji min yi godiya gun Allah da daji mai salati kun mai kyawu da kwarjini AIG na amina manzo bi kwarai shannan zazan jini AIG wani sabon gana annabi su muke gani sun yi kokari sun jure sun kama dan abdallah kaga makalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki kayi kokari yaji min yi godiya gun Allah daidai ashe wa daidai aiki ya samu masu yi AIG mai abun faɗe ba shi faɗa balle kalar fushi AIG tiyar bani da ƙwarin gwiwa mun samu karsashi ko ga mai gani ita shirwa ba ta yin farin balbela kaga makalau Mustapha yake ba shi sarrago mai raki kayi kokari yaji min yi godiya gun Allah duk wanda ya yi shukar kairi ya kori damuwa AIG kuma daren da yawa shi ne zai girbi karuwa AIG daga Mustapha Muhammad doki ya
suna gani AIG ka gama da ikon Allah. Ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari AIG min yi godiya gun Allah. Alhaji Mustapha Muhammad kai ne ka taho da karuwa. AIG Sadauna mai dubun tarihin ga da ba shi boduwa. AIG Duk mai fushi da yin Allah ni na faɗa ina ruwa. AIG Sadauna na guri dangin duka mun yaba da aikin